To yanzu assalamu alaikum dai. Barkanmu da ibada jama'a. Wato na tashi daga ruwan alburushe a ƙasan post ɗin da na jiya. Wanda ya ce baka da ilimi ba magana ilimi ba ne. Kai dai mai sauraron kai ka jahilce ni. In jahilci ne a gunka ya fito. Ka koma ka sauraron baki ɗaya ni ban ce maka kada a yi crypto ba. Ban ce maka yana da matsala ba, ban ce ma ga amfaninsa ba. Kawai abin da na ce ni ba saƙo tsakanina da ɗan crypto. Yauwa, shi ɗan crypto kana ba shi kuɗi kaiwa ne sai je ya zuba sa crypto. Ya ce zai samu kuɗi. Ko kuma za ka sai abu ka ce zo ka raka ni. In ya ga gun in ka ce je ka kai kuɗin kanka kai ya sa su. Ko a ba shi kuɗin makarantarsa ya je ya biya ya sa a crypto. Ko ka aike shi banki ya kai kuɗi ya je ya sa a crypto, ko a bashi albashin mutane ya biya su ya je ya sa a crypto. Wannan an yi ne, ni an min ba ba. To na sani ni a kan abin da nake magana kenan. Amma ni ban ce wa ɗan crypto ci ma zaune ba. Ban ce masa mai neman arziki a banza ba. Ban ce masa mara wayo ba. Yawwa abin ne kawai me ake cewa ban ce kuma masa ɓarawan zaune ba. Ni ban ce crypto baya yi ba, ban ce kuma bai kyau ba. Kawai dai da only ta ina so mutane su gane. Wai in za a cuce ka sai a ce ai mai martaba sarki ma yana yi. Ya ina sarki yake yi? Da wannan zai ce ai mai martaba sarki murabus ai yana yi. Ai sarki Sunusi Lami Sunusi yana yi. Ƙarya yake yi. Babu ba wani wanda ya gaya ma. Wanda ni na tambaya. Yawwa baya yi. Kawai wani ya zo ya ce maka ni wallahi ban ce crypto a daina yi ba. Abu ne mai kyau, abin da zai koya hankali ana so mun a dinga yi. Ban ce ba kake maganan ban da ilimi. Ka saurari magana ta tun da farko a ƙasa. Na yi maganganu biyu amma 'yan crypto ku kuke ta rabar ba ka saurare ni tun farko har ƙasa. Ban ce crypto bai da kyau ba. Yauwa hasali ma a ƙara ƙwazo. Kawai dai ni da ɗan crypto ba saƙo. Babu kai mun kuɗi can, babu ajiye mun kuɗi, babu karɓo mun kuɗi. Ba wannan ni da shi. Ina haka take. An yi gasu nan kuma in baka sani ba ka je station ka ga yadda ake tsallaka. Babu siyan mun wancan abin ka kawo kuɗin. Ni da ɗan crypto ba wannan. Kawai dai Allah ya samu dace. Ba ma cin da kai yanzu ni ba da kowa ma nake, tunda shi kuma ɗan crypto ba gane shi kake ba. To kowa yayi. Nace kuma kowa ya kai kuɗin sa waya. Kuma mun dawo mun taru muna ba mu da kuɗi. Ina ji abin da na faɗa kenan. Kuɗi duk suna waya fa, amma ana ta rashin kuɗi mutane kowa sai ya zo ce ma ana karɓar wuta. A ina yake karɓar ta? Mu da kuɗaɗen mu da mun damƙa kawai za mu je bakin mai ƙone mu ci daɗi kawai mu more. Ina muke ganin wani babu? Allah ya raba mu da babu. Babu ba mu ganta ba za mu ganta ba da izinin Allah. Kawai abin da yasa ake ganin babu, wanda suke ganin ta sun kuɗin ne an mai da su cikin waya. Kawai abin da ni na ce kenan. Amma ba ce a daina crypto ba. Allah ya sa mu dace. Da Allah a daina zagi da azumi. A bari sai bayan azumi. Tunda dai hali ne ba za mu ce a daina yi, amma a bari sai bayan azumi. Kuma banda abinka. Duk iya kasuwancin ka fa a duniya. La ilaha illallah. Kaga ƙasan nan tamu. Duk iya kasuwancin ka a duniya. Akwai manyan 'yan kasuwa. Akwai da na ce maka a Lugote, akwai Buwa, akwai a Masko. Wayannan duk manyan 'yan kasuwa ne mun san su. Amma ba wanda za ka taɓa zama hira da shi ya baka shawara akan crypto. Amma za a baka shawara akan taliya, akan shinkafa, siminti. Za a baka shawara akan mai, baƙin mai da sauransu. Ga su nan duk su Mudassir and brothers su wane ne da ake ce musu, ga su nan dai 'yan kasuwan manya-manya. Duk ba crypto suke ba.
ni ban ce wallahi ba kyau ba, kawai ni dai mamaki nake da su wa'annan ba san hanyar nan da zaka sa miliyan 100 da safe ta zama 200 da daddare ba. Amma wallahi ban ce kakui ba, ban kuma ce bai da kyau ba. Yawwa Allah ya taimaka. Yanzu da kuka yi magana ilimi ne, sai na faɗa muku wa'annan mutum 3 zuwa 5 ɗin in ga to in dai ilimin kasuwanci ne su ai agunsu maga ta ɓulle, su ya kamata su ba mu shawara. Amma ban yi magana wani ɗan kiripto ya daina, a'a ba wannan magana, a'a